rasul amma ba'd. Darasi na 4 cikin littafin Fada'ilus Sahaba fil Qur'an. Mu tashi a gaba na 3 inda muka karanta gaba na 1 da na 2. Yake cewa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yace huwal ladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Shine ya karfafa ka da taimakon shi tare da kuma mu'minai. Fil aya, a cikin wannan aya, Allah subhanahu, lalle Allah mai tsarki ayyada nabiyahu bin nasri. Allah ya karfafa annabin shi da taimako ko da nasara, wa bil mu'minina, da kuma mu'minai, ma'ana sahabbai su ma sun zama sila na nasara kenan. Wa humus sahabatu, sune sahabbai. Wa ja'a fi hadha, yazo anan wa ja'a hadha fi bayani fadlillahi ala nabiyyi. Ya zo ne a cikin falalan da Allah ya yi wa annabin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.